Abdulbi dan umma a yau umma na zo da kayata. La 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 la. Na yo gamo da kyakkyawa mai kyawun idanuwa. A sa'in ni da Khalifa Galaxy ne za mu kasuwa. Gani na ta nesa na ji shaukin ƙauna bayyane. Ban yo ƙasa a gwiwa ba na tafi domin na zayyane. Galaxy ya ce da ni dan umma ina ne wai za ka je. Ni ko na ce da shi ya biyo na akwai inda za na je. Su uku ne a gefen hanya na gano suna tsaye. Kallo na ta shi nake da ɗayi na ma kasa waiwaye. Kai da ka ganta walla ka san cewa ta gama haɗuwa. Labban ta cibra cibga hanci kuma ga idanuwa. Ga fata luwai-luwai kai ya ka san wata ba indiya. Kuma ba doguwa ba ce ita amma ta wuce gajeriya. Launinta mai duhu ne mai sheƙi da kuma walwali. Tunani nake mutum ce ko aljana na yi tozali. A nan take muka yi waje na sunai musu sallama. Kana kuma na ɗan maza ta wajenta na ce sannu malama. Ta ce yauwa sannu bawan Allah in ce dai lafiya. Na ce lafiya kalau na zo ne miki tambaya. Ta ce ban fahimci zance na gaba shi me kake nufi. Na ce so nake ki dan man dama ki min tallafi. Sai ta yi jim kawai ba ta sake ce min kalaba. Na ce kin sani zancen giza ai ba zai wuce na koge ba. Galaxy ya ce ba antina idan kula da shi. Idan kin kama saman kwana kewa za ta kada shi. Sai na ce so nake na san sunan ki kawai ya masoyiya. Kana kuma ki bani nan ba ta ki mu dan dinga yin waya. Ta ce ni fa baƙuwa ce ajiye ne na shigo karo. Na ce babu damuwa kuwa ina kike zani in gano. Ƙawayenta sun kace mini ta zo tun daga Gombe ne. Su ɗin 'yan uwanta ne haka nan ta zo gidansu ne. Kuma sunanta Laila wannan shi ne zance na gaskiya. Na ce musu ya ilahu ya saka muku na yi godiya. Na juya ga inda Laila take daga kyawu yana zuba. Na ce mata so nake a wajen 'ya'ya nake na zamo ba. Kinga ciwon da ke cikin galibi na ke ce da magani. Mata na kawai ki gane nufi na ke min lamuni. Daga nan ne Laila ta buɗe baki muka ringa yin dumi. Na fiddo waya ta sami ni nan ba wani zulumi. Sai ta ce min kai faya sunan ka faɗa min ni in jiya. Na ce mata in kiya dan umma Abdul kuma na gaskiya. Ta ce min ashe sunan yaya da ne ba kake da shi. Na ce kin ga yanzu shi kenan kin samu wani banda shi. Daga nan ne fa sai na cewa Galaxy photo nake biɗa. Yayi mana duka mu da su Laila nan take naɗa. Ya ɗauko yayi mana selfie shi ma yana a ciki. A bagen so na buɗe sabon shafi kuma na yi nutso ciki. Kuma na yi nutso ciki. Muka yi sallama da mu da su
su Laila muka nufi kasuwa. Galaxy ya ce da ni dan umma yau kayi tsuntuwa. Na ce da ka Khalifa Galaxy kai ma akwai batu. Sai ya dan kau da kai ya ce mini tabbas ya hangi nan batu. Bayan wasu lokuta muka samu muka shiga kasuwa. Kayan studio muka je mu siyo zan yi sabuwa. Bayan mun siyo su mun dawo a gida mun ka killace. Ga tunani yana ta damuna sanadin haka lailace. Kawai sai na ɗau waya na kira layin Laila gimbiya. Da ɗagawa ta ce da ni wane ne ta yi mini tambaya. Na ce mata mijinki ne dan umma sanyin idaniya. Ta yo dariya ta min lafazi mai kwantar da zuciya. Zan dakata nan haka ni ma mu haɗe a ci gaba. Soyayi na yaba muku kuma ba ku san gwame ni ba. Na so na zayyane duka amma kuma babu lokaci. Ku biyo ni sanni za ku ji komai kada ku yi kula fuci.